Roll and confirm. Roll in. Roll, sir. Rolling. Sound. Space. Okay, Transcyclist deal. Scene 6. Take 1. Master on all. And 2 shot of policemen. Action. Hey, ka ce wannan keken a waje keken ka ne ko? Ƙwarai keke na ne. Ka tabbata keken ka ne? Tabbatar keke ne. Kuma ya haƙuri, ya haƙuri. Ya kai dai bari in taimake ka. To, za ka kana jin abin da yake faɗi? Na ji abin da ya ce. Ba kai ba. Sai ya faɗa tukuna court. Sai ya faɗa tukun zai ce I have something to say, ina da abin da zan faɗa. Lokacin da wannan ya ɗauke ni yana magana kawai sai ya sake yi. Yana yi shine sai ka ce bari ka taimaka.